suke ganin za su iya amfani da wata dama su ci mutuncin mai mutunci. Ko ba mai mutunci ba, a shekara da mutunci muka ganka da wannan shigan. Amma abin naku na ga yana so ya zama out of sense. Mu ma za mu yi amfani da wannan dama domin mu ba wa masoya haƙuri, saboda abin naka mun ga yana so ya zama out of science. In rasa da wani abin da zan ce wai zan nemi suna sai wa'innan ƙazaman yaran karnukan TikTok. Duk wanda ya zagi wani kansa ya zaga. To ku sani annabi ya ce la yaldugul mu'minu fi hufrin marrataini, ba a cizon mu'mini so biyu a rami ɗaya. Allahu akbar, wannan gaskiya ne, ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Shi yasa muka ma haka. Ko ku dakata da wannan jahilcin da zage-zagen, ko kuma wallahi na fara sakin bidiyo sai hawa TikTok ya gagare duk wani fasiki ko wani mujrimi da wannan yaki ne wanda ka taro shi ba za ka iya ba. Mu fara daga yanzu mun sa kafa wando ɗaya da kai. Mu je zuwa wannan bidiyo shine na ɗaya, sai na yi ma bidiyoyi guda 10. Akwai bidiyon ka wanda kai a cikin club yana nan tahowa, mutane ku tsaya ku shirya tsab domin kallon wannan bidiyon. Ina da bidiyoyi guda 3 masu kyau a kansa. Kuma sannan akwai wani bidiyo mai zafi wanda idan na sa na san sai ya girgiza shi. Saboda haka bana neman zaman lafiya da kai, kamar yanda ka fito kana ci mana mutunci